faɗa mun kalmar soyayya 'yan mata daga kallo zuciyata ta kamu da ƙauna. Kalmar soyayya 'yan mata zuciyata ta kamu da ƙauna. Ke kaɗai ce wace raina ke so ba wata ba ni ji ba ni gani ba zancen kallon mata. Na rasa ki sai dai na wuce can makabarta, domin kin yi ado kin zarce sauran mata. Kin zarce duka sauran mata. Ke ce fitilata mai haska furanni, kin zama kadarata mai kyau da kamanni. Suka ce na zauce so ne ya saka ni, ko na zamto gawa so ba na barinki. Ta ya za na barinki? In yaudar kaina na sake a raina, ta ya za na cire ki? Ko za rasa raina ni ba na barinki. In nai magana ke ba kya mini tsaki, ta ya za na barinki? In yaudar kaina, in yaudar kaina 'yan mata. An ce su sa'a ne na gaskata wannan, samun ki a raina babbar nasara ce. Yau auren ƙauna shi ne na budurce, kin zama amarya ni ango nasara ce. Babbar nasara ce.